kana ji na hajin Allah da aka yi wannan muka tafi har tasara da ni aka je campaign din nan muka yi zagayen guraren nan cup duk inda aka je abinda suka tsara sun ruge sun gama febe nasu tuntuni sun zo sun rarraba babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya canza musu wannan febe kuma haka aka yi nan cikin garin Tintabara dan haka aka rarraba ma yara matasa bindugogi da motoci babu wani zabe da ake a wannan yankin kuma wallahi alazimi adadin mutanen wani gurin bai wuce mutum 50 da zasu yi zabe ba suna iya sa mutum 500 wani gurin bai kai mutum 30 ba ana iya sa mutum sama da 100 300 300 wannan abin da na gani ne da ido na kuma gaba na ina ake da wanda ya sa take kawo fabe din ma in an tsare zan iya gwada shi in dai aka shiga mutane zan gwada shi shi ya kawo tarin fabe da aka zo aka cika ma'aikacin seni ne kuma buzu ne dan Tintabara da ne na san da wannan al'amarin kuma na san lokacin da aka yi shi kuma ina cikin su kuma na san don akwai shidun da sun san na san da wannan maganar sun yi wannan abubuwa zahiri ba wai a badi ne aka yi shi ba a zahiri kun ba su boye-boye a gaban jama'a suna fada kuma za su yi sun yi don haka wannan zabe kowa ya san ƙarya ne tun na farkon ma ƙarya ne to balle na biyun wallahi tun na farko ma na fitutunan ƙarya ne abinda suka ga dama shi suka sa ba wani zabe da suka yi ba wani zabe da aka yi basu bari aka yi zabe ba zabe na burumburum na ido na cikin gari bariki za a je a yi a gaban idan mutane kuma shi ma in aka yi ba abinda aka yi za a zo a baku ba don ba gaban ku za a yi ba da naga wannan al'amarin naga irin ta'addancin nan ni da kaina an aje min cewa za a bani bindiga da za mu tafi da ita nace musu a'a ni ba fitina na kawo ni ba saboda ina da aboki dan garin ne kuma shi na raka yana neman dufte duk tsarin da aka yi ina labarin sa da muka dawo ni ne force da za mu kwana garin su rumbu ainihin garin su in ka zo tasara na manta sunan garin garin su nan kan hanya mu kwana nan nace a'a ni gaskiya bazan kwana ba ina da uzuri ana nema na matsa muka zo Tintabara da nasa driver ya tashi cikin dare ya kai ni a Balak asuba ya kai ni a Balak nace wallahi ban kwana a garin nan bazan tsaya a yi zabe ina nan rana sami dike nan da asuba ya kai ni a Balak ya juya na dauki mota daga nan na hau mota rumbu wannan ne suna trap ta kawo ni doso na kwana a doson na zo na kwana ranar zabe na sabko na hayo rumbu sonab kai ta kawo ni gaya na tsallaka ana zabe na tsallaka na wuce na kutano wannan abin da na sheda ne a zahiri ba wai ina fada don ra'ayi ba ni sheda ne kuma wallahi duk waɗannan da aka yi wannan abin zan iya faɗin sunan su na san ko da su waye aka yi wannan abin amma shi wanda yake raba wannan bindigogin da shugaban yan ta'addan na garin kawo shine mukutar sunan shi na san shi faransa ne mukutar sunan shi shine shugaban party a wannan garin kawo kuma shine shugaban yan ta'addan wannan yankin wallahi gaskiya ne duk wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗi gaskiya ne